ne? Ba kwana biyu ba na ganin ka. Wallahi tallahi gaba ɗaya gari ya cuta wallahi. Ina za ka haka ne? Wallahi kasuwa zan je in ɗanyo cefanen kaya. Kasuwa ko na an ce ai kai aure. Ni wallahi. Ya za a yi mun shiga cikin da'ira. Sai dai Allah ya fitar da mu lafiya. Wallahi to yi kenan a da lafiya. Awa yana da wardu za mu haɗe. Kenan za mu haɗe wallahi. Kaga dawo ƙarawun kaji ne yaron ta. Amma ga yanzu wallahi ya tubo wallahi har aure. Kai. Allah mun gode maka. Bari mu dan kire gida. Ko bakin aljani ne ai kamata ya gani. Haba. Ba aljani bane yake ne.